Allah sarki dan lami direba abokin kawo mai tuki ai sai nake tuna da lokacin muna Lagos an yi gwagwarmaya an ga jiya an ga yau bismillah ai rayuwar da ita ce rayuwa ba ta yanzu yaran yanzu yan rasar kunya ba mulki ma ga baki dai yanzu ya riga ya canja alaikum da salamu amma alaikum salam babali naka sosai babali yawa ya yake dan yarabawa ya gari kana tafe babali shege yarinya kenan na ai na zauna ina ta tunanin sai dan lami direba gwagwarmaya da aka yi da Allah shege shege yarinya kenan wanda ka gani jiya ka gani yau kina shiri gani gobe sosai bari tuna mun dan lami wannan in na tuna lokaci wanda yana yi mota wannan dan lami Allah jika ka da ruwa sosai babali ka sani baba wanda ya yi kashin maman ka wannan ina tuna shi a cikin kororo nan saboda ferinta na shi shine na doka sosai a cikin kororo ka sani ina yakin rigiya haka lokacin wanda yana yakin rigiya wannan baban maman ka sai je kasa ya tona goba daya sai ya je a gindin bishiya gaba ita rijiyar sai a ji a gindin bishiya aka ne yana shirya goba yana tara gindin bishiya lokacin wanda ya tara shi da yawa in mutum ya so na so rigiya sai je doka goba wannan sai dinga sa kasa ko rigiya ya fita idan na fahimce ka akan tara rijiyoyi lokacin muna ji daɗi sosai a garin ka na ce idan na fahimce ka akan tara rijiyoyin goba idan mutum ya zo sai ya ɗauka na shi gobadin sai tona gobadin a cikin kasa sai shirye gobadin sai a ji a gindin bishiya haka ne sai tara goba an kaso kana son goba biyu sai doka goba biyu sai soka a cikin kasa shi Allah sarki haka ne yo kana ina dan yarbawa idan na fahimce ka haka ne akan tara gaban rijiyar ne idan mutum ya zo ne ma sai ya dauka correct to ban ga laifin ka ba haka ne kana ji wani labari da zan baka kai da baka sani ba haka ne ka san dai ni tsohon direba ne lokacin da muka yi tuki da sa'awali yaro a Lagos haka ne da mu da su dan wata sa'awali yaro nan aka ɗauki tirela aka tuka ta da karafuna sai na ce to buwa shi zai ja wannan tirela haka ne a wusu bai buwa shi ya ja tirela buwa mai kudi wannan shi yana cikin da tirela muna cikin tirela muna tafiya kana ji na sai kawai wannan tirela sai ta tsaya aka rasa menene tsaye da ita ina zuwa gefen taya ta barin dama sai na samu babu komai na duba ta gefen hagu na ga shi ma normal ina zuwa ta gaba ta gefen dama sai na samu a sauro ne mana waigi a musu birayi mina sheta ya ko ni ne saka mu Allah shine mai kariya ni wadi kai mu Allah shine mai kariya ni ne saka ne na mu ni wadi kai mu wadi kai mu kai rena hankali ni ne saka shi waye soro ya tare mu to ne kashi gashi na ce ni wadi kai mu Allah ya isa ni da ka dena wayo ka ce waya ka bari ya aje a gefe a wuce Allah ya isa mu gono wanda ka fada wannan Allah ya isa ka ji min da yarabawa ka zo ka dangane da kariya ya kuta lalu kariya wazi kai mu sheke ka ji yaren zamani ya zo din kwale min da kariya ni na faɗa shi ba zai yadda ba yau nan haka suka yi riki haka muka yi da shi dan wajen bawa mai kanwa ni da ka rena wa hankali